ma'aiki sirrin Allah da bayi ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take. Ya almajidi sarki na mai dogaro da kansa, shi yake azurta bawa in ya ga dama ya hana sa, shi yake kashe duka litta babu hukumar tuhumarsa. Ya gagari biyayya shi ya sanar da sanin ma'aiki. Ka san komai ma'aiki, komai za ka iya, na yarda da kai baka da tamka. To yanzu ka yi salati gun zaɓaɓɓen zaɓunanka, Muhammadu Mustapha wanda ba na biyinsa duk ma'aika. Shi bai taɓa kuskure ba, komai ka faɗa daidai yake ma. Babin da aka rufe ma a salatin alihi da sahabu ka sanya mun buwaye. Duk mai sanya ga daidai abin da suka yi shine yake yi. Abubakari da Umar har Usmanu taku nake yi, da Ali muji ga faɗi mu binti na biyu diyar ma'aiki. Ka san komai ma'aiki, sufi dan tsaye da hanyar ka ba zai yi in bari ba. Shehu na Ahmad Tijani takobin tsaron masu gaba. Shehu Barhama zo ka yi mini, ka san ni din ban iya ba. Shehu na Muhammadu gali gaisuwar akan ka tattike. Ka san komai ma'aiki sirrin Allah da bayi ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take. Ina gama gaisuwa ta zan nufi sarki mai mazaje, yunkurin kudurar ilahu duk sauri na gun kazande. Mai karfin kece raini wanda ba a yi wa garaje, duk karfin kafuri bayan kuri a gaban ma'aiki. Ka san komai ma'aiki, na yi sallama gurin manzon Allah abbar kayya. Duk giwar mutum sai ka yi ma'aiki da a koya, ka iya tun kan a koyar kai a wajen wato ka koya. Duk wanda ya karyata ka fushin Allah dama ya nema. Babin da aka rufe ma duk wanda ya jawa annabi ya yi abin kunya na gaske, domin kuwa rabbana shi ya san kuma ya yi aiki. Ta tattan masani shugaban Jibril da baya leke, kun tafiyarsa ko baya waike, wane shi ne ma'aiki. Ka san komai ma'aiki, ka sani kuma ka sanar da abin da waɗansu ba su sani ba. Kai ne kai sallah inda ba kibula Allah ya karba, ka faɗi gaba ka faɗi baya, kai baka taɓa kuskure ba. Duk abin da ka ce ma'aiki na tabbata yake. Ka san komai ma'aiki sirrin Allah da bayi ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take, wannan maganar haka take, babu abin da aka rufe ma. Inda ka ce ayi ka halitta ba wani mai musama, duka yadda kake so rabu ne bayan ka yake iya ma. Komai kai sai ce kai mun daidai ya ma'aiki. Ka san komai ma'aiki, baka da na sani ta koru wajen kaɗan suwai ba. Kai ka sawa ubangiji suna ba irin na gunkina ba. Sirrin Allah da bayi kuma ba wanda baka sani ba. Ka wuce dukkan tunani ya shafi jinjina nake ma. Babin da aka rufe ma kai ka ce za a yi kiyama a duk mai imani ya yarda. Ka ce da akwai zaman kabari muminai masu kashe da, sannan da akwai hisabi wanda ya aiki za a bashi lada. Mashahudu kamin sitira ranar kan da mu maroki. Ka san komai ma'aiki, kana cikin duniyar nan ka faɗi alamun tashinta. Ka ce in lokaci yayi tabbas Allah zai naɗe ta. Baka bar mu cikin duhu ba, ka tona mana sirrikanta. Duk abin da ka ce ma'aiki a cikin wannan halin muke. Ka san komai ma'aiki sirrin Allah da bayi ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take. Ka ce da za ya raina ubansa irin wannan ake yi, sannan mata ta raina miji kuma har da yawan barayi. Za a zamto a shararai kowa ta duniya yake yi, ka yarda tsallake dukkan hadarin ta ya ma'aiki. Ka san komai ma'aiki, ka san gaba ya ma'aiki, bare kuma baya ka wuce ta. Tun kafin lahu ko kalmu bautar Allah ka iya ta. Tun ba al'arshi kursi babu alamar kirkirar ta, tun ba aljanna babu alamar kira wutar jahannama. Babin da aka rufe ma hukuncin rabana bayan sai zama baka sani ba. Komai ka faɗa faɗin rabu ai ba a yi ma musu ba. To ashe in haka ne ai ba a raba ma rahin sani ba. Dukkan wata hasada na faɗa ka san komai ma'aiki. Ka san komai ma'aiki, shugaba na mala'iku Jibrilu abun kai karatu, sannan zubin rabana ka wuce a ce sai kai rubutu. Ma'aikin rabana dole ka bambanta da duk halittu, ko kyan zubin halitta ai ba wanda ya kai ma'aiki. Ka san komai ma'aiki sirrin Allah da bayi ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take. Wajen kyawun halitta ka wuce Yusuf ka fi bulki, komai
mai iya hasada ba abun kushe a jikin ma'aiki. Ku duba Abu Jahal da ya kalli irin kyawun ma'aiki, sai ya ce lalle aminu komai Allah ya zuba ma. Ka san komai ma'aiki shi haka yake mai kyan zubi mai daradaran idanu. Sugatullah ta ce sayyidul mursalin sannu sannu, to dan izzar wayi ma'aiki ka wanke mun idanu. Ka yarda in ganka ko a cikin barci na ya ma'aiki, ba abin da aka rufe ma. Tun da na yarda da kai to ka yarda da ni manya masoyi, banda zaɓi sai kai kullum ganin ka nake tabbatai. Ka tsarkake min niyata ya zam komai dan kai nake yi, ka san ni duka inda na je da kai nake takama. Ka san komai ma'aiki rubutun ubangiji ya rubuta babu wanda ya biya, alfaharin kaliki ko ina da kai yake ta tutiya. Daga ne duka kaunin Allah yake ce maka kariya, baka taba kuskure ba balle a rubuta maka alhaki. Ka san komai ma'aiki sirrin Allah da bayi ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take wani a tsangayar rubuta tattan masani da bai gudu. Kai da rabu kuke raha kai kare ka san yaran almajid, duk abin da baka sani ba a bashi a halittun alwahid. Sannu wanda ilahu ke yi wa isbat ba a yi maka gardama, ba abin da aka rufe ma. Nan nake so zan tsaya Faruk Adam ne ya Muzambilu, ni na sharifanka ne domin kyawun sunan ka kami. Ka yarda da ni ka so ni in dinga yi ma bege mu bajjalu, sannan ka tsare ni kuskuren harshe da sabuta ta baki. Ka san komai ma'aiki to ilahu ka yi salati ga wanda ka yarda da duk nufinsa, wanda ka ce dukkanin wani bawa to yana kasansa, wanda baka so a ce bai iya ba a karyata lamuransa, wanda akan sarrafana na ji har aiko sakon rabi kake. Ka san komai ma'aiki sirrin Allah da bayi ba abin da aka rufe ma. Wannan maganar haka take.